Nana Amina, a 12-year-old whose dream of becoming the first ever female medical doctor from her village, was brutally killed in this port by armed bandits that stormed her community on Monday night last week. 10 minutes drive away from Katsina, Baikiawa community on the Batagarawa local government came under banditry attack that made ghost of the community. Despite government granting amnesty to bandits, the untimely attacks persist. Unknown to him, Alhaji Bala was out patrolling, trying to protect his community, only to come back home to find his daughter laid on the floor in the pool of blood from gunshot. Daya kuma tana can da ƴaƴan ta biyu daya kuma nana ita sai waccan mai ƴaƴa biyu tace ke ina ƴan ki suke tace ƴaƴa na ga sunan wani zaka kilga daya biyu har zuwa shidda ta karshen ta shiddan sai suka dauko ta idi za su girkuwa da ita sun fita da ita sun je can sai ga mu aikata sai suka hadu aka mu sanya wuta sai suka kashe ta kawai diya ta wannan haifa na Amira zata zama likita tace aikin likita tace haka take so in Allah yarda. The community head of Bakiawa, Sada Abubakar, described the horrific incidents. Sun bullo ta nan gusuncin gari ta gaba gusun ta gabas suka biyo ta gidan shi informer din wanda ke kawo mu sunan garin shi yau masu jagora suka shigo garin halbai halbaran na mu kanmu nan da duk cikin ba mu yi bacci ba ko ina halbi kake ji ta ko ina suka rarrabu cikin garin ko ina to Allah ya san ya dai ba a kashe wasu ba sai yarinya guda da aka kashe da ya shi Alhaji Bala wanda suka zo gida ne an yalla shi ka ni ga Allah ne yarana ka kuka kuwa ka fanki kuwa kuka yake har yanzu hankalin bai dawo ba bamu natsuwa ba natsuwa ba natsuwa kallo garin nan mutum sama ga 10,000 ko 5,000 ka ga jigari mutane kwalori ba kowa ba yara ba mata ta shankar ai kai. Bilal Barau was at the verge of being killed when SARS officers of the Katsina State Police Command came to his rescue. Well, actually we got an information, a timely information that these bandits in their numbers have attacked a community at Batagarawa local government, that is Bakiawa, and the commissioner of police there and then directed the commander SARS to mobilize to that area, and we succeeded in repelling their attacks. As you can see, our armored vehicle, it is all ridden with bullets, and that is the situation we are facing in Katsina. These guys, they are armed with sophisticated weapons, including general purpose machine guns, and they are ready for a showdown. So what I am appealing to members of the public, that they should cooperate and understand with the security agencies in Katsina that we are not folding our arms. We are doing whatever we could do to make sure that we save lives and property. They praised and expressed gratitude to SARS officers for repelling the armed bandits. Gaskiya muna godiya kwarai da gaske wallahi. Yanzu suna taimaka min fiye da ba a tunani. Kaga sai suna kazina aiki. Ya kamata gwamnati ta kara ba su kwarin gwiwa da motoci na kirki wallahi. Mun godiya godiya ga SARS. As part of community policing by the people of Bakiawa, a drug dealer who happened to be an informer was killed and burnt alive. Jamil Mabai reporting for Click TV, Katsina, Nigeria.